faru ne na zo. Gali ya zo na mishi yan dabarbaru. Wata kuka ce a Asiya to kukar ta ɗaya gushe ka. Almorin je tanyatar da ni na ɗebo gumin kare. Shi ne na biyo ta Habasha na ɗebi kitsan tabin kafar. Garin sauri har na yi tuntuɓe ka san tafiyar gashi mu yanzu nan ɗina zogi yake shi yasa ka ga yatsa na a kumbure. To ya harkokin ya cikin gidan ya fama da yawan Nemo ka zaɓenmu ne ya zo ga jama'a kuma sun yaba da ni. Burina ni kawai a magance magauta 'yan gunaguni. ai aikin nan naka ba wuya in har ka bullo da magani. Bari mu duba kasar mu ga me take faɗa ka san aiki sai da bincike. To kaga nan taron rantsar da kai ake nan kuma 'yan sanda suna tsaye. Kai wato akwai wani gwaska mai rabon kuɗi in kai wasa zai gama. Yanzu yaya za a yi ni fa kujeran nan ina matsayi. Mahaɗin ne mai wuya ana son bishiya wacce ba ta yi hure. Sai an laina ƙahon budiddigi ko hantsar jan lafiyar kare. Dole da kaina za na je Masar in samo masu a tattare. Tafiyar fa akwai kashe kuɗi za ka aje mun su a dunkule. Da na so in aika aljani ko ya kai gyaran fuka wuyi. Jam'i jamboka da kai bakar wuya. Ai da zuma na bar kaina a nan yana tarbar baki ni ina waje. Boka Allah ya taimaka ran da na shirya za na zo a yi. Ran da na shirya za na zo a yi.